Duk da cewa wannan ginin ya kai sama da shekara 5,000, amma fa har yanzu manya-manyan injiniyoyi magina suna waswasin yadda aka yi shi. Domin yana cike da al'ajabi da zuwa yau babu kamfanin da zai iya gini kamar sa. Duk kuwa da cewa muna da na'urori, injina da kayan aiki irin na zamani. Ku biyo mu domin ku ji kaɗan daga cikin irin ababen al'ajabin da ke tattare da wannan gini. Tafiyar mil 15 daga arewa maso yammacin Cairo, babban birnin Misra wato Egypt, za ka kai ga tsaunin Giza, wadda a kansa akwai gidaje guda uku na pyramid. Kowannensu an ba shi sunan sarkin da ake zaton shi ne ya gina shi. Na farko pyramid ɗin Khafre, na biyu pyramid ɗin Khufu, sai na uku pyramid ɗin Menkaure. A wannan bidiyon za mu duba babban su wadda kuma shi aka fara ginawa wato Khufu. Pyramid ɗin Khufu na ɗaya daga cikin ababen mamaki guda 7 na duniya, wadda kuma shi kaɗai ne ya yi saura a cikinsu yanzu. An gina shi tun kafin ruwan Dufana, zuwa yanzu cike yake da ababen mamaki da al'ajabi ta yadda ya jawo kace-nace da yawa akan hanyoyin da aka bi aka gina shi, wadda kuma har yanzu babu hanya ɗaya tilo da ta gamsar da duniya, tare da warware matsalolin da manazarta suka lissafo ga duk wata hanya da aka bijiro. Game da raɗe-raɗin wadda ya gina shi kuwa, abin ya zama sai dai addu'a kawai, domin manazarta da yawa kowa tasa hujjar yake sauƙewa game da wadda yake ganin shi ne ya yi ginin. Ga zaɓuɓɓuka kamar haka. Zaɓi na ɗaya, wadda shi ne karɓaɓɓen zaɓi bisa hukumar tarihin ƙasar Misra, shine Sarki Khufu. Sarki Khufu, wadda Girkawa suke kira da Cheops, kamar yadda masanin tarihi Herodotus, wadda ya rayu a shekara sama da 2000, ya rubuta a littafinsa. Zaɓi na biyu, masana ilimin tarihi da yawa irin su Mr. Eric von Daniken suna ikirarin cewa ai wadda ya gina Giza ba Sarki Khufu bane, Sarki Saurid ne, wadda kuma shi ake nufi da Annabi Idris alaihi salat. Zaɓi na uku kuma ya samo asali ne bisa yiwuwar abin da ake ganin ba zai yi ba na ginin pyramid ɗin Khufu, shine mutanen wata duniyar. Akwai masu ganin cewa lallai in aka ɗebe shekara 5,000 daga wayewar mutanen yau, to fa ba su da koda kaso 1 na cikin 10 na ilimin yin wannan gini. Don haka sai dai in wasu halittun ne daga wata duniyar suka zo suka gina. Zaɓi na huɗu, wasu shahararrun mutane ne da suka yi zamani kafin zuwan mu Homo sapien, waɗanda tuni sun jima da shuɗewa. Zaɓi na biyar, mutanen zamani mai zuwa ne wadda suka fi mu shahara suka koma shekarun baya ta hanyar yin tafiya a cikin na'urar da ke kai mutane shekarun gaba ko baya suka gino shi, da dai tarin wasu zaɓuɓɓukan da yawa a game da wadda ake zato cewa shi yayi wannan. Ababen al'ajabi game da ginin pyramid ɗin Khufu. Dukkanin waɗannan ababen mamaki da zan zayyano ba su da alaƙa da molanka, tsantsar gaskiya ce wadda aka gwada, aka ƙididdige, aka tantance, sannan aka tabbatar. A cewar masu nazarin tarihin Misra sun ce wai ta hanyar yin amfani da guduma da cisir na bakin dutse da sauran kayan aikin hannu aka yi amfani wajen sassaƙar manyan duwatsun bulo da aka yi amfani da su wajen wannan gini, amma fa duk duniya ta ce ba ta yarda ba. Wannan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, duba da wannan ababen al'ajabi da zan zayyano. Al'ajabi na ɗaya, ta hanyar yin amfani da kayan awo da gwaji na zamani, an tabbatar da cewa an saka ginshiƙin ginin pyramid ɗin Khufu a daidai tsakiyar duniya, ta gabas da yamma, kudu da arewa, kai da kai, daidai da daidai. Sannan kuma ginin ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa, kuma ya tsaya cak ba tare da ya saba ko ya karkace ba ko da kaɗan kuwa. Iya wannan ya razana maginan wannan zamani, domin kuwa kowa ya yarda cewa ɗan adam baya rasa kuskure, amma dai a wannan ginin babu kuskure ko kaɗan. Al'ajabi ne. Bayan gina shi a tsakiyar duniya, sai kuma duka pyramid uku ɗin aka seta su da setin taurari uku mafiya haske da ke unguwar taurari ta Orion. Al'ajabi na uku, kafin fara aikin ginin pyramid ɗin Khufu, maginan sai da suka tsayar da ƙatoton ginshiki na ƙwaƙƙwaran baƙin dutse a tsakiyar ginin, sannan suka yi shimfiɗar ƙwararan bulan dutse na tsayi da faɗin kilomita 6. Al'ajabi na hudu, maginan sun kawo bulo 130 na ƙwaƙƙwaran farin dutse, wadda daga inda ake iya samun irin wannan dutse sai sun yi tafiyar aƙalla mil 500, kuma kowanne bulo ɗaya nauyinsa ya kai aƙalla tan 70, sannan su zo su ɗora shi a saman da ya kai ƙafa 210. Iya wannan ya isa girgiza al'ummar yanzu. Al'ajabi na biyar,
Giza mai abun mamaki, girman filin ball 6 ne da pyramid ɗin Khufu. Ɗaki 3 ne kawai a ciki waɗanda ake kira da chamber, kuma ƙanana ne sosai in aka yi la'akari da girman ginin. Chamber sama, chamber tsakiya, sai kuma chamber ƙasa. Kuma maginan sun gina hanyoyi 'yan ƙanana da ba su fi faɗi da tsayin ƙafa 3 ba da kuma nisan ƙafa 100. Hanyoyin da aka yi amfani da su wajen awu da gwaji sun cika abin mamaki, domin ba ta inda awu ya ragu ko ya ƙaru, ko da kuwa da inci 1 ne a matsayin kuskure. Al'ajabi na 6, sun shirya miliyan 2 na duwarwatsu masu fasali daban-daban, amma fa ko reza ba ta iya shiga tsakaninsu saboda tsananin irin shirin da aka yi musu, wadda kowanne ɗaya ya kai nauyin ton 6 zuwa 10. Ko iya wannan aikin sai ya gigita maginan wannan zamani, duba da rashin amfani da siminti ko makamancinsa wajen ɗaurewa bulallika. Al'ajabi na 7, ko kun san cewa fuska 8 ne da ginin ba 4 ba, kamar yadda idanuwanmu suke nuna mana? Kowace fuska daga cikin 4 da muke iya gani ta ɗan lankwasa ta tsakiya kaɗan, ta yadda sai wadda ya kallo ginin daga sama zai iya lura. Hakan ya ƙara ɗaurara aikin, kasancewar babu duwatsu biyu da suka yi kama da juna, kowanne fasalinsa daban yake. Al'ajabi na 8, kasancewar farawa da gamawar wannan gini ya ɗauki tsawon iya shekara 20 ne kawai, tabbas akwai ruɗani. Domin in muka raba yawan bulo miliyan 2 da kwanaki 7,300, mu ce ma aƙalla kullum ana aikin awa 12 a rana, to kenan duk bulo ɗaya ana sassaƙarsa a ɗauko shi a ɗora shi a duk minti 2 da rabi. Kuma kar a manta cewa mutanen lokacin ba su da kayan aiki irin namu, sannan nisan tafiyar mil 500 ba tare da motoci ko injina da za su ɗauko bulo da ya kai nauyin ton 7 zuwa 10 sannan a ɗora shi ta yadda reza ba za ta iya shiga tsakanin wani da wani ba. Hakan fa tabbas ya isa ya sarƙe zuciyoyin mutanen. Al'ajabi na 9, ko kun sani a duk inda hanyar wucewa take ba ka rasa kamanceceniya a fasalin bulo da ke hagu da daman ƙofa. Tabbas akwai wani ɓoyayyen sirru a game da yin haka. Al'ajabi na 11, duk da cewa an sha yin girgizar ƙasa a inda wannan gini yake, amma bai taɓa koda tsagewa ba balle wai ya rushe. Al'ajabi na 12, idan muka raba faɗin ƙasan Giza da tsayinsa zai ba mu lambar nan mai abin mamaki, wato golden ratio. Idan muka raba tsayin da'irar faɗin ƙasansa da tsayinsa zai ba mu ɗaya lambar da ake kira pi, wato 3 ne na musamman waɗanda ake kira da universal constant. Za mu iya cewa ba ɗan adam ne ya ƙirƙire su ba, gano su kawai ya yi a jikin ƙirar dabbobi, tsuranni, ma'adanai, taurari da sauransu. An yi amfani da gwajin da ake cewa Royal Cubic wajen gwaje-gwaje da aune-aunen shi wannan gini, duk da cewa mutanen yanzu suna ganin a lokacin yin ginin ɗan adam bai san me awu ba. Idan muka ci gaba da bankare ababen mamaki da ke dabaibaye da ginin pyramid ɗin Khufu, to fa za mu iya yini mu kwana a nan. Amma a bidiyo na gaba za mu ji dalilin da ya sa aka yi wannan gini, kuma ji ƙarin ababen al'ajabi da suka shafi ginin da kuma tunanin da mutane suke game da abin da ka iya faruwa nan gaba a kan ginin.